yanda ya zo mana, kuma wannan ya zo mana shi ma kuma da yanda ya zo mana. To magana ta gaskiya cikakken ne imani hawa ne, shi ne wanda yake jin tausayin na ƙasa. Ko ba gaskiya ba, shawara zan bayar ba dole ba. Ko yara kake da su a wannan watan na Ramadana, ko ba ka yi wannan kana karɓa da kaɗan sai ka kana mafarkin alkhairi. Wata mai sun wasu Allah ɗauke maka kai baka sani. Zai ce tsakaninka da yaranka ko ƴan dabbo kake da su ko yaran kanti dan dai shinkafar nan yana 26,000 ko 21. Mun ma ka sai mai ta Hausa zai ce 21. Ka samu babban buhu ka haɗa masa da taliya katanta da makaroni da madara da banburita sukarin nan ko baka bashi ba ka haɗa masa suga da lipton da kayan da aka bashi na sallah da matarsa ka haɗa ka bashi ka ga farin cikin da zaka saka shi a ciki sai ya maka addu'a da kansa ba zai zaka ji mutum yana cewa Allah ya saka wannan addu'a da yake da saboda billahi ya ta to amma sai mu je mu tudu kullum kwanan mutane kare yake wallahi yanzu akwai mutum da rasu yake da wani Allah ya masa rasuwa Allah ya janasa yana da wake dubu mai siya wallahi waken da bai kai 16 to da hannunsa a yanzu kowa ya san wani wake a kasuwa yana da 40 ne amma ya mutu kuma aka tambaya na ce masa ya yana alheri sai ya ce cin wala bani kuma zan gyan muku wanda ne billahi ba gome ne ka wannan zancen ba na sai shi akwai wanda nake sai gura su sadaka a wani sai na ce masa wannan shekarar zuciya da so suke ne sai babbar wacce ake yanta da madara sosai mai daɗi sai na ba shi dafa sai ke cewa guda 200 sai na ce ai manya za ka mai sai kana ji ku? Saboda haka wallahi sai na ce masa guda 500 za ka yi buɗe bakin sai ya ce alaji kasu wani kuma 500 miliyan da dare da ke nufa sai na ce masa ba na tsammanin ya ƙini don kuma ganin Ramadan na ce ita zan yi wallahi to shi ne sai ce mun wannan labarin da ya kan ban labarin sai na ce yana yin alheri sai ce wallahi ba yi to shi sa gaskiya mutane ni ba sai shi wannan zancen yi saboda wannan zancen dawa shi ya kawo da ya fita da sai ya ce alaji zancen gaskiya ne ya ce wallahi ko da ba wai ke can kaza kaza to so da ka dage wallahi duk abin da ka dauka ka bayar shine naka wanda ka ci cikin ka wanda ka bari da magana kuma duk tani mun burke na magana zan ba ku izina akwai wani Abdul Qadir jiya wasu yau sun shada wanda ya je ke wani mutum India shi mai mara lafiya amma shi ne mutum matarsa ko abu kawo mata ta ci kaga ta aure yayin ta ga zai kata mata dan uwa ta rabu da shi dan uwa mijin gidan da ka gina wani kirkin za ka yi a gidanka amma idan ya zama cewa ka sha to ka wuce wallahi ne wannan abin wallahi tallahi billahi la yashi dan kauna ba sai kira Allah ya ce ba idan zikira tabbul mu'min yanzu wani zaka saki su kuma na ji daɗi saboda a wannan shekarar ni na sai da kaso kan tabburi an ɗauka mutane masu siyan abin su tarba mutane na ji daɗi sai a ƙara samun kasuwa ta yi albarka a samu ciniki Allah ya sa maka nutsuwa da jin daɗi da walwala da kwanciyar hankali اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين